Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga wakilanmu. Shiri daga wakilanmu wanda kamfanin NKK HAUSA TV ke kawo muku. Mu bi wakilanmu domin mu ga me suka ɗauko muna. Ai kai a wuri, muna taya kullum muna taya baka shirin ta yi. Na rance da Allah ko ba wanda ya samu surki irin baka jiran sai wallahi tallahi yayi yaron da in ya ganka limi yana gaishe ka wasu shagun surukan ba ma ya yaro yayi ya bankade ka in ka tsaya wallahi wani in ka tsaya bankadan ka zai wannan yaro ai yaron kirki ne wallahi dan halas ne ai mutumin kirki ne yaron nan Allah dai ya mashi albarka Allah ya ba su zaman lafiya ya ba su zuri'a masu albarka ai ni tun da nake unguwan ban taba ganin yaro kamilallen yaro shiryayyen yaro mutumin arziki wanda ya san darajar da gaba da shi irin wannan yaro ba wanda in ya wuto kai duk unguwan gaba ana mai yaron nan shi wallahi kuwa babu wanda zai zo daga hannu ya zage shi wallahi mu muna taya ka murna gaskiya ya samu ka samu surki ba baka jiran tayi yaran da in za su ganka za su yi ban kanka ma ba ruwan su wallahi ka samu surki ayin ga maka ba za ku gane bane ai gashi nan ai gashi nan ko ba shi din kuke magana ba gashi nan ne gashi shi din muke magana mana da shi ne kuke ba ko ba shi bane surkin naka shi din dai ne ba za ku sani ba in banda shekartuka wanda kuke yaba auren hutu duka wata 7 da na bashi daya wata 7 a bashi auren wata 7 ka ga yariya ta shigo gida ta gashe ni na ganta ya cika ta zo gida na ganta ya cika bum a cikin hijabi haka ake so dama wai me wata 7 ku ce wata 7 to ai haka ake so dama ku ce ba da iska bane ina zuwa dakata wane ne bai son a ce yau ya ba yaro aure ya kula mashi ya ta zo gida tubul na farko duka auren da diyanka kana so idan ta zo gidanka ka ganta tsaf ko tana cikin kwanciyar hankali wannan banza ne ka samu kwanciyar hankali ne ya yi mata ciki ban ya koyi wata 7 ba arziki ne ai to yanzu saboda ya mata ciki shine dan iska ne wannan a to kai ma dan iskan ne kenan me yasa ka ce ka tunda sai da ka ci wacce sannan aka same ta sai ka bashi aurenta ba haka bane no sannan aka same ta kuma ka bashi aure kai ma dan iska ka ma dan iska To jama'a, kun ga abin da wakilanmu suka ɗauko muna a wannan makon. Ku biyo mu a YouTube ɗinmu mai suna NKK HAUSA TV domin ganin abin da wakilanmu suke ɗauko muna da zarar mun ɗaura.